na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. An ce za a buɗe gari ranar Litinin. Garin Kano an ce ranar Litinin za a buɗe shi. Kano ranar Litinin. Kano za a buɗe wacce muke ciki daga sagodan ga. Amma dai na ji a gidan ne. La ilaha illallah. Kaman ka san anan nake. Na ci wannan na zo na. Kai aka zo nan. Gwara nake jiran mai. Gwara ma ni kenan anan nake. Ka san me faru? A sai ka fara. Ran yau ya buɗe? Ranar Litinin aka ce. Ranar ran yau ma ran Ladi. Karfe 12 zan fita, ba zan dawo aiki, ba zan dawo ba sai ji. Ba na koko, ba na kunu, ba na shayi, ba na kosai. Ai na kokon ma ya samu kawai. Allah. To kai ya kace? Yanzu ya zaka dan banjan karan gobe. Ka zaka banjan gobe. Ai kawai ka tara ran Litinin. Ai kawai ka tara ran Litinin da ni na yi gaba. Nan ba kan ba. Wai yanzu naka zakar da zai bani. Dan matan nan yaran jaka. Su ci a nan mu ci a can. Ba komai. Ku ci a nan mu mun ci a can. Ka ce me? In baka yi wasa ba a can din ba ka je duka za ka ci.